gara hamaniya jirgi mai tsalle jamaliya ko da yaushe ba magaza da adin duniya rahamaniya mai kyawun ne ya dore yan maza ke kura matsa wannan ajiyar sarkin dawa ne ka sha kasa Allah mayan bismillah da dan kadan labari in har na bayar kar a tashi ana din kari kar ku ce na ji sanyi na sake shi ina da yakini to amma yau ba rani mai ya kawo zancen rani in kana da yakini kar ka so magudin dan zaji shin kuna so ku ce ƙarya zan yi to amma yau ba haka ba sarkin waka mai ya kawo bai ba kace wani kawace kawace sai kace wanda zan shiga kawo asha to kamar yin kawace kawace kai dai kai zance ka ji in ƙarya ne ma mun gano dama kebe dan wani mai dan taushe ta taho hanya sai ta ga ice ya dan wani danshi yana mai ku sai ka ce na mane mai laushi nan a gefan sa zaki yana turkan mishari sai ka ce shi yace yar raga ya koma barci bata san shi ma ya kwamba kai ne baba abinci sai ta yo sanda za ta dauka kuji wani ban haushi ta mika wuya sai ya da make shiga wani kunci to ashe shi yana yin mafarkin tai masa laifi ne bayan yunwar ta taba masa wasu yan yaya ne kuma ya da muke ta yake shiga ya dau zafi ne a ganin ku idan har ya farka to yaya za a yi ya kace zancan gawa sai kace ka zama wawa tunda takai kanta to karan banza ne rarara wai ya kuce zagi na sarkin waka waka muke koko shirbe muka zo yi ne mun taho mi waka to amma abinda kace raji ne in ku har waka cewa muke so mi wawa ba ga rahamaniya jirgi mai tsalle jamaliya ko da yaushe ba magaza da adin duniya rahamaniya mai kyawun ne ya dore yan maza ke kura matsa wannan ajiyar sarkin dawa ne ka sha kasa Allah ga dadin kaga tirme shadaka ga azizi ya bai tsara wuya mai kaiwa kasa kaga dutsen murhu wanda sheko na da mugunta ba ka sashi ya darsu da damuwa ya rahamani ya yi ya tsuni ba shi tsuni ba ya zagi ba shi hasada da bakin ciki tunda Allah ya lamunce masa ba shi asara ko da tun maganar ku da jara koko ya amsar sai in a cikin gare yan gare sai maka tashi sarjin waka muje yau ma da akwai tarihi wani mai ban shauki tun a baya yana jan aiki taimako a gari gari rahamani ya duka an san shi lokacin da ya fadi kode ta yaban wani mamaki mun san zancan ka uban mu na taimakawa mutanen kirji ya kuce mun katsalan dan ne zancan da kace so kan yi dukkan gari jama'a sun san shi maganar bude da fadi ya siyar seta sannan ya shirya liyafa domin ta ashe dan jin dadin ma'aikatan ya yi wajen ta kai ya Allah shin anan ya tsaya ko ko ya yi abubuwa da dama an yi masa shi da dama in an yi ba mato kayan halin aiki na dama shin indiya sun san ya yi wannan sun sani har sun kira shi sun kawai DPRS in na ce daga kun haɗe ba a gane waya za ku ce mun sai mu bar na ji an ce har da Dubai ma Saudi a sun san shi Ingila ma Lagos san ya ga ayyai har ka san ya ba masa gurbin zaci lafiya dan aiki farin gani sharaki gaske sha da ba sha tsoni shekai rahamani mai niya mai kyawa wanne ya duk can ya kida mai taushi abin amashi dan amashi ga sawun jewa mai kariya kaya rahamani yau tunda filin nama ashe da sauran sa to sai mai masa baituka to ga sawun jewa mai kariya kaya rahamani yau tunda gwiwar ta mu ashe da karfin ta to sai mai masa jinjina ga sawun jewa mai kariya kaya rahamani yau tunda dai muryar ta mu da dadin ta guja masa baituka ga
sabon jewa mai karya kasha rahmani yau tunda dai na mutum fama yake to a ce shi ba shi da matsala da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau tunda dai mai tai mako yace tallakawa ne masa dindina to da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau tunda dai shehun sakwato yace Allah saka mai to ya gama sabon jewa mai karya kasha rahmani yau tunda baba da baba suka yi mar addu'a to lallai ya cika da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau tunda dai ya taimaki dan samari ya samawa wasu ayyuka da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau to ashe jama'ar ta samu za da mata ne sun kai kewaya da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau lafiya dan zaki kai gaba babu wanda ya tsika martaba da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau lafiya bangon sakare kwatin gine kaya na saka ji da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau lafiya rana kudin a aiki ni mai raba dukkan lokuta da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau lafiya sanye ko wacce za ya shaka kabar shi da fitina da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau kai kicin zaki kowa ya kunshin ka sai ka sashi a matsala to da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau lafiya daure in kan rike duka sai dai abu ta jetara ashe da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau lafiya hajijiyar da koma sai ka sashi ya je kasa to da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau kai gaba dan gaba ci gaba na gaba kar daga banka ya farjita to da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau kai kai gaba dan gaba ci gaba na gaba kar daga banka ya razana da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau to sabon jewa magaji yace maka addu'a ce da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau kaga ko ashe magaji Ibrahim dole in gode maka da sabon jewa mai karya kasha rahmani yau ni da ɗan amshi na nan saka dole in wa ubana addu'a kai ku gode da turanci mana thank you wallahi wallahi god bless you and make you successful amin Allah ba mu sa'a